Assalamualaikum. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Bidiyon mu ne yau zai dora ne kashi na biyu inda zai yi bayanin yanda za ka yi editing bidiyon ka da application din Kinemaster a wayarka cikin sauki. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu kashi na farko da ya gabata inda muka yi bayanin yanda za ka yi downloading din Kinemaster wato application din editing din da duk wani bayani dai akan yanda za ka yi amfani da shi. A yau insha Allah bidiyon mu zai kawo mana hanya ta biyu inda zai nuna mana yanda za ka sawa bidiyon ka background ko irin waka akan bidiyo ka ga bidiyo ana yi amma ga waka tana tashi ko irin dan taken nan ko irin yanda ake rubuta suna a cikin bidiyo kaga an kawo sunayen mutane kafin a fara bidiyon ko ana cikin bidiyon kaga an kawo sunayen mutane ko wani abu dai makamancin haka. Bidiyon mu zai nuna mana duk wata hanya dai wacce zaka iya dora wani abu akan bidiyon ka wanda wannan abun ba zai hana bidiyon ka ci gaba da tafiya ba a cikin bidiyon ka. Amma kafin fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna so ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kai tsaye yanzu mu je mu fara bidiyon. Yanzu ga application ɗinmu na Kinemaster na mun shiga, kai tsaye za mu zo mu danna wannan gurin mai alamar plus. Bayan nan za mu zaɓi wannan na biyun mai empty project din. Bayan mun zaɓe shi kai tsaye za ta kawo mana wannan fuskar. Kai tsaye yanzu za mu je nan inda aka rubuta media browser domin mu ɗauko bidiyon da muke so mu yi editing. Misali yanzu bari mu ɗau wannan. Yanzu gashi mun riga mun ɗauko bidiyo. Gashi wannan shine bidiyon ga yanda yake, amma yanzu nan gurin gashi yayi baki, saboda haka idan ina so in sa nan gurin background maimakon a ganshi baki in dan kara mai kyau, dole akwai bukatar in fara sa background din kafin ta kai ga na dauko wannan bidiyon. Saboda haka yanzu zan danna kan wannan bidiyon domin in goge shi. Bayan nan zan kara dawo nan gurin da aka rubuta media browser. Bayan na dawo media browser ga guri na an rubuta background, zan zaɓi duk kalar background ɗin da ya mun a nan gurin in sa. Misali bari in ɗauki wannan, in ma bai maka ba za ka iya zaɓa wannan mai kaloli, misali wannan. Gashi bayan ka zaɓai nan ma ɗin ga wani ɗan guri na an sa alamar kalo. Idan kana so za ka iya sauya kalar shi ko ka ɗauko wani kalar daban. Misali yanzu gashi na sauya shi, yanzu gashi background ya fito nan, amma nan gurin gashi gaba ɗaya background ɗin da na ɗauko bai da tsawo, akwai buƙatar in ƙara mai tsayi. Amma yanzu bari mu dawo farko. Bayan na ɗauko background zan dawo nan gurin in danna alamar good ɗin nan. Gashi yanzu ya riga ya zauna. Saboda haka idan ina so in ɗora bidiyo akan wannan background ɗin, ba zan yi amfani da wannan media browser ɗin ba, sai dai in yi amfani da wannan layer ɗin. Bayan ka danna layer gashi nan zai kawo maka na media, za ka zaɓi wannan na farkon. Bayan na zaɓi media to nan sai in zo in ɗauko bidiyon da nake so in sa background ɗin. Misali gashi wannan na farkon. Yanzu gashi bidiyon ya fito akan background ɗin saɓanin da ya fito a matsayin baki. Yanzu gashi na sa background ɗin, amma bidiyon idan mun lura nan gashi duk bidiyon ne, nan kuma iya background ɗin ne, ma'ana dai bidiyon ya ninninka background ɗin tsawo. Saboda haka yanzu idan ina so, gashi yanzu bidiyon yana tafiya amma gashi background ɗin har ya ƙare. Saboda haka abinda zan yi, zan zo nan in danna kan background ɗin. Gashi zan danna kan background ɗin, gashi na dan fitar da wata ƴan yellow kofa. Kai tsaye zan zo in ƙara jan wannan, kawai da na ja nan gaban gashi nan ina ja yana ƙara matsa, ina ja yana ƙara tsawo. Gashi nan zan ta jan shi dai har zuwa ƙarshen bidiyon da na ɗora. Yanzu gashi na janyo shi, gashi yanzu yayi daidai da bidiyon. Gashi yanzu ko da kunna shi zan, ba shi da matsala, zai rinka tafiya ne a hankali har a kai kamar da ku gani. Gashi nan misali yanzu gashi nan na sa background ɗin amma bidiyon yayi ɗan matsi, yayi ko ba kyau. Idan ina so kai tsaye zan zo in danna kan shi, misali nan gurin. Bayan na danna gashi nan ya kawo min nan, zan zo kawai in danna nan in ja shi ne. Gashi nan zan ja shi da har tsawon yanda nake so. Gashi misali yanzu haka, ko in iya matso da shi nan ɓarin ko nan gefen, yanda dai kake so za ka iya janyo shi.
Bayan na saita shi yanda nake so, kawai zan zo nan gurin da aka rubuta good in danna mai. Yanzu gashi na ya zauna normal yanda nake so. Sai abu na gaba, yanzu idan ina so misali in dan ɗora wa bidiyo na kamar irin sunan nan wanda za ga ana farkon bidiyo an rubuto irin suna ko wannan, shine yanzu kai tsaye zaka zo nan gurin inda aka rubuta layer din nan, za mu zo wannan na ƙasan inda aka rubuta text. Bayan nan kai tsaye gashi na ya kawo maka gurin rubutu. Misali yanzu bari mu rubuta assalam. Gashi nan. Bayan ka rubuta duk abin da dai kake so, zaka zo nan gurin kawai ka danna OK. Bayan ka danna OK, yanzu gashi nan abin da na rubuta ya fito. Yanzu gashi nan ya fito. In ina so yanzu zan iya ƙara girman shi ko in rage, ko in ina so in yi rotating ɗin shi, gashi nan zan iya yin haka. Gashi nan misali yanzu to ina so in dan sa mai kwalliya ko irin dan style din nan wanda za ka gani. Gashi idan ina so kai tsaye in sa mai kwalliya, ga wani dan guri na wannan mai alamar farin, zan zo gashi nan. Wa'annan duk kaloli ne wa'anda zan iya ɗauka ana in sa mai duk wanda nake so. Gasu nan da yawa. Misali bari mu zaɓi blue. Yanzu gashi nan ya dawo blue. To idan ina so irin rubutun ya dan bada style fa, gashi zaka zo nan gurin, gashi nan mai alamar alphabet din nan, ga AA nan guda biyu, zaka zaɓa. Bayan ka shiga gashi nan zai kawo maka kalolin rubutu na style da masu kyau dai daban-daban, sai ka zaɓa kowane iri kake so. Misali bari mu da wannan na biyu. Bayan ka zaɓa kai tsaye zaka danna OK din nan. Yanzu gashi ina zaɓa shi, gashi yanzu ya dawo wannan kalar. Yanzu misali gashi ina so ne rubutuna ya fito a haka. To idan ina so kuma bayan hakan ma in dan ƙara sa mai irin dan style din nan, irin na farkon rubutun na ga ya dan fito da irin style kaza kaza dai, to kai tsaye zan zo nan gurin inda aka rubuta in animation din nan. A nan ne zan zaɓi ta yaya nake son rubutun ya fito. Misali yanzu gashi nan ta haka nake so ya fito, ko ta haka. Zaka zaɓi dai ko ta yaya kake son rubutun ya fito. Gashi misali yanzu na zaɓi wannan, ga wani ɗan guri na an rubuta irin 1.0 kaza kaza dai. A nan gurin zan zaɓi adadin saurin da nake son hoton yana fitowa da shi ne. Misali yanzu idan na zaɓi wannan 3.0 ɗin, shine zai fito a hankali. Idan na zaɓi wannan zan ga ya fi shi sauri. Idan na zaɓi wannan zan ga ya fi shi sauri. Misali bari mu da wannan 2.5 ɗin. Bayan na zaɓi haka, yanzu gashi na ya riga ya fito. Idan na janyo nan ƙasa ga rubutun nan da na ja, idan ina so rubutun ne ta fitowa har ƙarshen bidiyon, zan ta jan shi ne har in kai zuwa inda nake so. Idan kuma bana son rubutun yayi tsayi, zan iya daƙile shi. Misali yanzu gashi na dawo da shi iya ɗan nan. To yanzu bari mu dawo farkon bidiyon. Gashi yanzu rubutun bai fito ba, amma yanzu gashi Assalamualaikum. Yanzu gashi nan daga farawa ya fito. Idan ina so kuma rubutun ya dan fito ne a irin tsakiya, zan zo in janyo shi nan ne, sai in matso da wannan na farkon. Yanzu gashi nan ya baro nan gurin. Misali yanzu Assalamualaikum. Yanzu gashi rubutun bai fito ba, amma yanzu idan na matso gashi nan yanzu daidai gurin rubutun. Bari in saki ku gani. Mu ne zai dora ne kashi na biyu, inda zai yi bayanin yadda za ka yi editing. Ya fito rubutun. To idan ina so kuma gurin komawa rubutun, misali yanzu yanda za ka yi editing bidiyon ka da ya fito ya ɓace kawai. To idan ina so gurin ɓacewar shi ma ya dan fita da wani dan style wanda zai burge mutane, gashi zan zo nan gurin inda aka rubuta out animation. Gashi shi ma kala kala ne na rubutu na ɓacewa. Idan ina so zan zaɓa, misali na zaɓi wannan. To kai tsaye kawai yanzu rubutun bayanin yanda za ka yi editing bidiyon ka da application da ɓacewa kawai. Sai abu na gaba shine kuma na ƙarshe, idan ina so in ɗaura bidiyo na irin waƙa ko kamar ɗan take wanda ake sa, shi ma yana matuƙar taimakawa bidiyo gurin ƙara mai kyau. Kai tsaye zan zo nan gurin inda aka rubuta music ko in ce audio. Gashi nan bayan na zaɓa, kai tsaye kawai zai kawo min waƙoƙin da suke kan memory na gaba ɗayansu. Zan zo in zaɓa a nan gurin. Saboda haka zan yi ƙasa in zaɓi waƙar da nake so. Misali yanzu bari in ɗauki wannan.
Bayan ka danna kan waƙar da kake so gashi nan zai nuna ma alamar play. Idan kana so ka kunna kenan ka ji yanayin waƙar yaya. Idan kuma kana so kai tsaye ka ɗora ta ne ka riga ka zaɓe ta, za ka danna wannan 'yar alamar plus ɗin. Bayan ka danna yanzu gashi nan ta riga ta hau, gashi yanzu ta riga ta fito. Gashi ta hau daidai da kan bidiyon kuma har izuwa ƙarshen bidiyon za ta tsaya ne. Saboda haka kai tsaye yanzu zan zo in kunna ta. Gashi. Assalamualaikum. Gashi yanzu waƙar ta hau daidai kan bidiyon. To abu na gaba, idan ina so kamar wannan waƙa ƙararta ta yi yawa, akwai buƙatar murya ta tafi waƙar fitowa sosai, zan zo nan gurin ne, ga wani guri nan zan danna shi. Bayan na danna shi ne zai bani dama in rage wa waƙa ƙarfi ko in rage mata ƙara. Gashi nan daga 100 da har izuwa yanda nake so. Misali bari in dawo da ita 50. Yanzu gashi na dawo da ita 50, amma a farkon ta yanzu na dawo da ita 50. To yanzu zan je ƙarshen waƙa ne, misali yanzu gashi wannan shine ƙarshen ta, zan dawo da shi ma 50. Misali bari in dawo farko, yanzu za ku ji ƙarar waƙar ta ragu ba kamar da ba. Assalamualaikum. Gashi yanzu muryata ta fi fitowa fiye da waƙa. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ɗora waƙa ko ka ɗora duk wani abu dai da kake so a kan bidiyon ka cikin sauƙi. Kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen bidiyon mu ne. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta da danna mana alamar like da share wa sauran 'yan uwa da abokai domin su ƙaru. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayinku ko shawara ko wani ƙarin haske ko gyara, za ku iya bayyana mana shi a gurin